Barka da zuwa Gangariya TV. A wannan duniya tamu babu wani da zaka samu yana kama da wani kwabo da kwabo. Kowa yana da kamanninsa na daban da Allah ya yi shi. A shi kansa wannan zubin na daban, tabbas akwai waɗanda nasu ya kai wani matsayi na musamman. Misali kamar mutumin nan Paul Carson da yake da fata shuɗiya, da kuma mutumin nan da baya gane kaloli da idanunsa kwata-kwata. Sai ku biyo ni don nuna muku da bayanin mutanen da suke masu zubin halitta iri-iri da yasa suka fita daban a cikin miliyoyin mutane. Wannan shine Habia Botet. Zama na daban a cikin mutane ba kowa ne ke jin daɗin haka ba, amma a wajen wasu tsayawa a cikin mutane hanya ce ma ta samun kuɗinsu. Yana ɗan shekara 5 ne Habia Botet ya harbu da wata cuta da ake kira Marfan syndrome, wadda take jirkita ƙwayan halittar girma na jikin mutum da sukan sa gabobin jikin mutum su dinga girma da tsayi har yayi yawa. A sakamakon haka Botet sai da ya kai tsayin kafa 6.7 kwatankwacin mita 2 tare da nauyin da ya kai fan 123. Mutanen da suka kamu da wannan cuta ta Marfan suna kasancewa ne masu dogayen hannu da ƙafafu da na yatsun hannu har zuwa na ƙafafunsu. Yawancinsu suna fama da cutar nan scoliosis, wacce take janyo jirkicewar ƙashin bayan ɗan adam. Wato abin godiya ga Habia shine bai bari wannan cutar ta nakasa tunaninsa ba, sai ma ƙarfin gwiwa da hakan ya ƙara masa. Yadda zubin halittarsa yake na daban sai ya daidai da tunaninsa na burinsa ya yi aiki a masana'antar fina-finai. Saboda damar jujjuya jikinsa yadda ya ga dama, nan da nan Habia ya sami nasarar shiga harkar fim gadan-gadan, inda yake fitowa ta musamman, wato irin fitowa ta ban tsoro ko kuma ta wasu halittu na daban. Yawancin mutane sun fi so su fito a manya-manyan jarumai, shi kuwa Habia sai ya rungumi matsayin da aka ba shi, inda yake amfani da hannuwansa masu jujjuyawa wajen fitowa a fina-finai da suka haɗa da na ban tsoro irin su Mama da kuma Conjuring 2. Haka ya fito a It Chapter 2, waɗanda dukkan fina-finai ne da suka zama zakaru a kasuwar fina-finai. Sai kuma a shekarar 2018 da ya fito a matsayin The Slender Man a fim ɗin nan da aka yi na cikin birni mai ban tsoro. Haka kuma wannan cuta ta Marfan syndrome takan kama mutum guda ne cikin dubban mutum da suka kai 5,000. Wannan ta sa Habia ya zama ɗaya a cikin miliyoyi da yake iya sarrafa jikinsa yadda ya ga dama. Idan muka yi la'akari da irin fina-finan da ya fito wanda ya ƙayatar a ciki, lallai za a so a ga wani kuma rawa zai ƙara takawa. Paul Carson. A duk lokacin da ka samu kanka cikin damuwa ko wani ɓacin rai, to ka tuna halin da Paul Carson shi kuma yake ciki. A lokacin da yana yaro, Paul ya kasance fari ne tas da jan gashi a kansa, amma a hankali sai cutar nan ta eczema ta zuwa ta kama shi. A ƙoƙarin da yake wajen neman maganin da zai samu ya warke daga wannan cuta, katsaham sai ya yi karo da wani tallan busasshiyar wata fulawa da ta kasance ta dawo da ranta sakamakon wani sinadari da aka zuba mata wanda ake kira da colloidal silver, wanda yake da wasu ƙananan sinadarai da akan zuba a ruwa narke, kuma na amfani da shi ne domin gyaran fata. A bisa ƙoƙarin da ya dada fatarsa kamar ta da, kuma kamar yadda wannan fulawar ta kasance, nan da nan ne bai yi wata ba wajen haɗa wannan sinadarin a gida, kuma aƙalla yana shan kofi 10 a kowace rana, domin burinsa ya ga ya inganta lafiyarsa da kuma maganin wannan cuta da take damunsa. Bayan aƙalla shafe wasu shekaru ne yana shan wannan ruwa, sai kawai jikinsa ya fara canjawa, wanda bayanan likita suka tabbatar da cewa ita ce cutar Algeria. Ga mamakinsa, cikin ƙanƙanin lokaci fatarsa gabaki ɗaya sai ta koma shuɗiya. Wannan canjawa ta fata da idanu zuwa shuɗaye yana faruwa ne sakamakon yawaitar wani sinadari na silver iodide da ake samu a cikin colloidal silver. Yanayi ne da bai saba faruwa ba, amma kuma idan ya faru babu yadda za a yi maganinsa. A sakamakon haka sai ya kasance Paul ya zamo kuma da wani irin jiki wanda har ya fi na cutar ƙyarzuwar nan ɗaukar hankali. Duk da cewa ya janye daga cikin mutane domin gujewa yawan kallo, amma duk da haka Paul bai daina shan wannan ruwa nasa a kowace rana ba. ya rasu a ranar 23 ga watan Satumba na shekarar 2013.
Ya rasu ne a sakamakon bugawar da zuciyarsa ta yi yana da shekaru 62, amma hakan ba shi da nasaba da wannan yanayin da yake ciki. Sannan kuma an bayyana cutar a matsayin mara hatsari, illa kawai bayani da mutum zai dinka yi na yadda ya zama hakan. Neil Harbisson. Yawancin mutane suna da yadda cewa wata rana mutumin robot shine zai karbi al'amuran duniya. A bisa hasashe ana ganin wannan kawai maganganu ne irin na malaman kimiyya, amma kuma za ka yi mamakin cewa akwai mutane masu mutumin robot da suke yawo a tare da mu. Wannan shine Neil Harbisson da aka haifa a garin Matado a ƙasar Sifaniya, wanda tun yana ɗan ƙarami ne cutar nan ta achromatopsia ta same shi. Wato cuta ce da mutum baya ganin kaloli kwata-kwata a rayuwarsa. A cikin akalla mutanen da suka kai 30,000 wannan cuta takan kama mutum guda ne kawai. Wannan yanayin cutar ya sa Neil yana kallon abubuwan duniya ne a matsayin fari, baki ko kuma ruwan toka. A tsawon shekaru 20 rayuwar Neil ta kasance mara daɗi, har sai da aka sa masa wata area a kansa a shekarar 2004. Ba wai abin ado bane ko na kwalliya, a'a, an makale shi ne a kokon kansa domin taimaka masa wajen bambanci abubuwa da kuma sauraron su. Makala basa ne a can kokon kansa na ƙiya da ake kira occipital bone, wanda yake taimaka masa wajen gane kaloli kowane iri ne. A ƙarshen wannan area akwai kyamara wacce ke ɗaukar abu ta bambance masa shi ta aiko zuwa ƙwaƙwalwarsa. A nan ike gane kowace irin kala ce a kowane abu da ya kalla. A nan ya dinga amfani da wannan fasaha da ya samu wajen yin zane-zane masu ban sha'awa, wanda da idanunsa kaɗai ba zai samu damar yin hakan ba. Duk da cewa wannan nakasa ce, amma Neil ya ɗauke shi a matsayin wata baiwa da Allah ya bashi. Bisa ci gaban da ake samu a yanzu, wannan ya nuna kenan za a ci gaba da samun mutane masu rabi mutum-mutumi. Lokaci kaɗai zai ba da hakan. Steve Sanjati. A tabbata za a samu ɗaya daga cikinmu da ke kallon budubi ya fara tunanin canja wata halitta tasa ta daban. Amma sai mu yi godiya ga mutanen da suke ababen koyi waɗanda suka zama na daban kuma suka nuna mana zama na daban wani abun so ne. Wannan ita ce Steve Sanjati. Idan kai mata kallon nutsuwa za ka ga cewa tana da wasu halittu na daban. Tana ɗauke da wani farin gashi da ya ratse a kanta da kuma wasu shuɗayen idanu masu walwalawa. Wannan zubin halittar nata na daban ya samu ne sanadiyar wani sinadarin gado da ke canja fuska da kurmanta da kuma canja gashi da har da idanu. Haɗuwar wannan alamu ne su ne ake kira da Waardenburg syndrome. Haka a shekarar 2015 Steve ta bayyana yadda take fama da wannan cuta a cikin tasharta ta YouTube. Aƙalla kusan mutane miliyan 10 ne suka kalla suke kuma bibiyarta. An bayyana wannan cuta ta Waardenburg syndrome ta kan kama mutum ɗaya ne a cikin 40,000. Don haka shuɗayen idanu da kuma wannan ado na farin gashi ba shi kaɗai ne abu na daban ga Steve ba. Haka kuma Steve ta kasance mata maza ce, domin a Disambar shekarar 2016 aka yi mata aiki a fuska domin ta dawo siffar mace sak kamar kowa. Amma kuma bata yadda masu yi mata aiki ba su canja mata wannan zubin halittar nata, domin wannan shi yasa ta fita daban a cikin mutane. Lalle za mu koyi ga Steve wajen daraja dukkanin wata halitta ko baiwa da Allah ya ba mutum a kodayaushe. Wannan ita ce Steve Sanjati. Ku biyo mu a bidiyo na gaba don ganin wasu mutanen masu abubuwan ban mamaki da za su zo masu yawa. Barka da zuwa Gangariya TV.